Masu sauraron mu barkanmu da wannan lokaci, inda muke karanto littafi mai suna NAZBEER, wanda ni Aisha Ahmad Iguda nake karantowa. A ɓangaren Nazir kuwa a hankali ya kai hannunsa mai ɗauke da zoben diamond da azurfa, ya kunna laptop ɗin da ke ajiye a saman tebur ɗin nashi. Sai da komai ya saitu sannan ya shiga tura bayanai. Wani fayil ne ya ja hankalinsa, hakan ya sa ya jawo wayar da ke ofis ɗin ya aika kira. Bugu ɗaya aka ɗaga, ka zo yanzu. Iya abin da ya faɗi kenan, ya katse kiran ba tare da ya ji amsar da za a bashi ba. Bai fi minti 3 da katse wayar ba sai ga sakatariyar tashi ta shigo. Ta yi nokin shiru bai amsa ba, hakan ya sa ta shigo. Don ta san idan 'yan rashin mutunci na kansa kusan haka yake yi. Yana ji za ka yi nokin amma ya yi ma banza ya share ka. Kuma yana ganin ka ta CCTV da ke ofis ɗin. Sallama ta sake yi a karo na 3 amma bai ko ɗago ba. Balle ya amsa mata, sai dai ya amsa a zuci, don ƙasaita ba zai bar shi ya iya amsawa a fili ba. Sai ka ci sa'ar gaske ne za ka iya ganin lip ɗin shi ya motsa. Sanar da shi zuwa Muktar ta yi, hannu kawai ya ɗaga mata. Wucewa ta yi don ta gane mai ogan nata yake nufi. Za ka iya shiga, ta faɗi idanunta a kan Muktar ɗin. Kana ta koma mazauninta ta zauna. Sallama ɗauke a bakinsa ya shiga ofis ɗin na NAZBEER. Ciki ya amsa sallamar. Have a seat. Ya yi magana kamar baya so. Zama Muktar ɗin ya yi yana fuskantar shi. Shiru ya gifta na 'yan mintuna kafin NAZBEER ya katse shirin ta hanyar watsawa Muktar ɗin wata tambaya da ta rikito da kahin cikin shi. Ji ya yi wata gudawa na neman kubce masa. A ranar 4 ga watan 1 shekarar 2025 an fitar da kaya da sa hannunka. Amma kuma a jerin document ɗin da aka bawa kamfani babu na wannan kayan. Ya yi maganar yana tsatsare Muktar da idanunsa masu rikita marasa gaskiya. Zufa ce ta shiga karyowa Muktar kamar wanda ya haɗiye kunama. Cikin ina ya ce ba ni da masaniya akan fitar kayansa. Zai yi magana a Tahir ya shigo. Hakan ya sa ya fasa maganar da ya yi nufin yi. Takowa Tahir ya yi har gaban tebur ɗin da ke gaban NAZBEER ɗin da ke zaune. Fayil ɗin da ya amso daga ofis ɗin Khalil ya ajiye a saman teburin. Sa daga ofis ɗin Khalil ne. Ya yi maganar bayan ya ajiye fayil ɗin. Kai kawai ya gyaɗa masa. Ka kira shi Khalil ɗin, ya faɗi cikin muryarsa mara hayaniya. Ya fita yanzu don tare muka fito da shi, ni na yo nan shi kuma ya fita. Ok ya faɗi yana mai da hankalinsa kan laptop ɗin da ke gaban shi. Shi kuma Muktar zufa ta gama jiƙa shi sharaf. Dan ya san shirin nan na oga ba wai ya ƙyale shi ba ne. Har ya yunƙura da nufin magana NAZBEER ya dakatar da shi da faɗin za ka iya tafiya. Na gode oga, ya faɗi yana miƙewa cikin hanzari ya nufi ƙofa. Da kallo ya bi bayan shi yana jijjiga kai kafin ya saki wani mugun murmushi irin na zan lailaye kanka akan titi. Mutumina ya aka yi ne? Shigowa ta kenan aka ce kana kira na. Shi yasa ko ofis ban shiga ba na yona. Kuma na san wannan murmushin naka ba alkhairi bane ba ga wanda ka yi wa shi. Khalil da ke zaune a cikin ɗaya daga cikin kujerun da ke ofis ɗin ya faɗi. Ɗan murmushin gefen baki ya saki. Kawai ya faɗi yana duban Khalil ɗin. Kaya ne da za su kai kimanin miliyan 38 aka fitar da su, amma a document ɗin kamfani babu su. Ido Khalil ya zaro. Miliyan 38? Ya faɗi cike da mamaki. NAZBEER ya jinjina masa alamar tabbatarwa. Amma ka binciki maganar kuwa? Shi ne nake ƙoƙarin yi, shi yasa na ce masa ya tafi kawai. Ya kuma za ka ce ya tafi? Murmushi ya saki ya ce na ɗaure shi ne ta yadda ba zai iya fitar da kansa ba. So nake ya kawo kansa da kansa. Shiru ya ɗan yi, shi kaɗai ya san abin da yake saƙawa a cikin zuciyarsa. Nan dai suka tattauna batun da suka shafe su a kan aikin nasu kafin su kai sallama su fita. A hanya NAZBEER ɗin yake sanarwa da Khalil fitar da za su yi da yamma. Allah ya kai mu. Da Amin ya amsa masa suka ci gaba da tafiya. Abida kuwa a hankali take tafiya kamar mai tsoron taka ƙasa. Wanda bai sani ba ma zai ɗauka iya yi ne. Haka tsarin halittar ta yake, san ba ta da hayaniya ko surutu. A ƙofar gidan nasu ta ci karo da Yaya Hashim. Shi ma dawowarsa kenan daga gurin aikin kanikancin da yake yi. Da murmushi ya kalle ta ya ce, ‘yan mata adon gari daga ina haka da wannan yammar. Murmushi da ke ƙara wa fuskar ta kyau ta yi. Kana ta ce, kai Yaya wace ce ‘yan mata? Ga ta nan a gabana, ni in dai kina gabana ai ba na kallon wata mace a matsayin mace, ke kaɗai ce. Ya yi maganar idanunsa a kaina. Zan yi magana sai na fasa sakamakon hango Baba Habibu ya nufo inda muke yana baza babbar riga.
kin ci gidan ku shegiyar yarinya mai siffar ifiritan ƙarnin farko. Iskancin naki bai tsaya iya waje ba har sai kin haɗa da na gida. To ba zan lamunta ba ki lalata min yaro. Sam ba za ta sabu ba. Yaya Hashim ya buɗe baki zai yi magana, baban ya tare numfashinsa. Kai ka tafi can ka bani guri. Me za ka ce min akan wannan yarinyar? Wallahi Baba Abida mutuniyar kirki ce. Sam zaton da kuke yi mata ba haka ba ne. Ya yi maganar da muryar da ke nuna ɓacin rai a zuciyarsa. Dan Allah ya sani baya so ya ji ana danganta Abida da wata mummunar kalma. Lallai Hashimu, wuyanka ya yi kauri. Ni za ka duba ka ce ƙarya nake? Da sauri ya ɗago kai ya dubi Baban. Ka yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Sosai maganganun Baba Habibu masu kama da sukar bulala a zuciya suka shige ni. Da sauri na kutsa cikin gida, ina shiga na iske wani tashin hankalin duk a kaina. Anna mahaifiyarsu Baba Halliru na iske tana faman yin masifa. Baba Halliru da ke gabanta sai faman ba ta haƙuri yake. Ni fa Halliru na gaji da ganin yarinyar nan a gidan nan. Sai ka ce kai ne sarkin taimako daga ganin mutane ka yoyo mana. Don haka na baka kwanaki 2 ka fitar mana da ita daga gidan nan. Zantuttukan Anna kenan da suka shiga kunnena bayan na shigo cikin gidan. Ki yi haƙuri Anna, riƙon yarinyar nan fa tamkar jihadi ne muke yi. Kuma kin san ladan masu jihadi a gurin Ubangiji. Tunda ba zan bijirewa umarninki ba a matsayinki na mahaifiyata. Amma ina roƙon alfarma guda ɗaya a gurinki, ki yi haƙuri ki janye wannan umarnin. Don ko Abida amana ce mai girma a gurinmu, ba ta da wata mafaka da ta wuce nan ɗin. Baba Halliru ya yi maganar kansa a ƙasa, idanunsa na zubar da ruwa. Allah sarki Baba, mutanen nan suna ƙaunata tsakaninsu da Allah. Na faɗa cikin raina. Hannu na kai na saurin ɗauke ƙwallar da ta taran min. Take fuskar su Inna Laure da ke zaune a gurin ta canza. Don ko ba hakan suka so ba. Jikin Anna ne ya yi sanyi da kalaman Baban. Shikenan Allah ya taya ka riƙo. Da Amin ya amsa haɗi da ƙara yi mata godiya. Ya miƙe ya nufi ƙofar fita. Karo suka yi da Baba Habibu da ke ƙoƙarin shigowa. Sai sauri yake yi kamar wanda aka biyo. Lafiya kuwa Habibu? Baba ya faɗi yana sake duban Baba Habibu. Ban sani ba, duk kai ne ka ɗaure wa yarinyar nan. Shi yasa take kallon kowa a wulaƙance. Idona na rintse ina karanto dukkanin wata addu'a da ta zo bakina. Idan na buɗe na sauke kan Inna Hadiza da ke can gefe tana shaƙar ƙwalla. Na san abin ya fi ƙarfinta don ko Annar ba ƙaunarta take ba. Hakan ya sa su Inna Laure suka fi ta fada a gurin Annar. Kuma ba don ba ta kyautata mata ba. Ita kawai Inna Laure dama 'yar ƙanwar Anna ce. Hakan ya sa ta fi kowa fada a gurin Annar. Akwai ƙura fa. A Mansion kuwa ɗaki ne mai duhun gaske wanda ya kasance makullin wasu daga cikin mutanen gidan. Don kuwa ba kowa ya san da shi ba daga cikin jama'ar gidan. Masu shi ne kaɗai suka san da zaman shi a cikin gidan. Abin da ya dugunzuma hankalinsu shi ne kwanaki ɗaya daga cikin mutanen gidan ta ɓata jin wani sirrinsu. Hakan ya sa yanzu suke matuƙar taka-tsantsan da al'amuransu. Lokacin matar ta yi yunƙurin sanar da wani abin da ta gani. Wannan shi ne girman kuskuren da ta aikata. Don kuwa ta yi nadama ko in ce ma tana kan yi. Kuma za ta ci gaba da yi har ƙarshen rayuwarta. Yau ta kama Laraba wacce Hausawa ke mata laƙabi da Laraba ta ɓawa ranar samu. Hakan ya sa take ga ma'abota ɗakin duhu. Domin yau ne suke tattaunawa a kan mitin ɗin da suke gudanarwa a bakandamiyar tsafinsu. Ƙasa-ƙasa maganganu ke tashi wanda ba kowa ne hankalinsa zai kai ba. Muryoyi ne mabambanta da ke fitowa a bakunan jama'ar da ke ɗamfare a cikin wannan ɗaki. Ni fa gaskiya ban gane abin da Dodo Jack ya faɗi a daren jiya ba. Wata murya mara daɗin sauraro ta yi magana. Ta yaya ma za a haɗa nasararmu da wannan matar? Nan dai kowa ya ci gaba da tofa albarkacin bakinsa. Abin da ya kawo wannan muhawara kuwa shine daren jiya ne suka sami kiran gaggawa daga ɗakin gidauniyarsu ta tsafi. Sun tattauna abubuwa da dama da suka shafi ƙungiyar da ci gaban tsafinsu, har ma da nasarar da suka samu a shekarar, wanda hakan na da nasaba da mutane biyu da ke hannunsu. Abin da Dodo ya faɗa daga ƙarshen tattaunawar tasu ne ya tashi hankalinsu. Magana ce guda 3 Dodo ya faɗi, wanda duk suka ƙara tada hankulan mazauna ɗakin na sirri. Wannan fa shi ne ake kira da rana zafi inuwa ƙuna. Su ta ina ma za su fara neman yarinyar da Dodon ya ambata. Daɗin daɗawa ya tabbatar musu da samun yarinyar nan shi ne babban nasararsu.
da suke dakon jiran zuwanta. Abin da yake ƙara tada hankalinsu kuwa bai wuce binciko yarinyar nan daidai yake da bankaɗo labulen asirin sirrinsu ba. Don kawo ta a matsayin matar NAZBEER ba abu bane mai sauƙi. Dodo ya sake tabbatar musu da lallai su tabbatar sun shigo da yarinyar cikin mansion ɗin nan. Wata ƙatuwar laya ya basu da cewa da zarar sun ajiye a ƙofar da yarinyar za ta taka shikenan ba za ta yi musu ba akan duk abin da suka sata. Su kuma da wannan za su yi amfani gurin sada ta da Dodo Jack, shi kuma ya cika musu aikinsu da ita. Inda matsalar take shine ina za su ga yarinyar, kuma ta ina take tunda Dodo bai sanar da su komai akan haka ba. Magana ta biyu da Dodon ya ita ce ta samo mace mai cindo a ƙaramin ɗan yatsanta na hagu. Na san da yawan mutane za su ce menene cindo. A cikin mutane akwai wanda Ubangiji ke azurta su da yatsu guda 6, wanda kuma wannan na 6 shi ake kira da cindo, kuma shi ne Dodo Jack ya umarta da a kawo mishi. Za a yanko shi tare da idon macen na dama, kuma macen ta kasance mai shekaru 26 da kwana 8. Sannan za a samo namiji shi ma mai cindo, amma shi saɓanin ita macen, shi za a ciro na ƙafar shi na dama tare da idanun shi na hagu, shi kuma mai kimanin shekaru 41 a duniya. Magana ta uku kuwa sun saba jinta, don ƙa'ida ne in dai sun zauna mitin ko wani taro to sai an gaya musu ita. Sun sha tambayar sa me wannan kalmar take nufi, amma baya ce musu komai akan hakan, sai dai ya yi dariyarsa mara daɗin sauraro. Ya ce musu shi ma har yanzu ya kasa gane menene ma'anar kalmar, amma ya san tabbas akwai ta. Wannan maganar kuwa ba kowace ba ce, face kullum suka tashi daga taro sai mitin sai ya ce musu akwai tafiyar da ba dawowa. Sun kasa gane me take nufi, kuma kamar kullum yau ma bata sake zani ba. Dan da suka tashi za su fita ɗin sai da ya sake maimaita musu abin da ya faru a daren jiya ɗin wanda ya saka su yin mitin ɗin gaggawa. Sun so su zauna tun jiyan sai hakan bai yiwu ba, dan ba su suka baro wajen Dodo Jack ba sai misalin ƙarfe 3:40 na dare. Kuma sanda suka zo gida wasu masallatan ma har sun fara kiran farko. Shi yasa suna dawowa kowa fat ɗin shi ya wuce. Kamar yadda suka fita ta ɓarauniyar hanya haka yanzu ma suka sake dawowa. Shi yasa tun da safe ya tura wa kowa saƙo ta hanyar da suke haɗuwa bayan ɗakin mitin. Suna gani ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka zo don babu wanda yake cikin kwanciyar hankali. Da wuri kuwa suka hallara saboda suna so su samu matsaya guda ɗaya. Sun ɗauki tsayin lokaci suna tattaunawar, sun kuwa samu mafita da suke ganin ta dace. Ɗaya ne daga cikin ɗakin ya kalli wani ɓangare da ke cikin ɗakin wanda yake ɗauke da daskararrun mutane, domin ba a kafa suke babu alamar rai a jikinsu. Ko da yake ina za ka iya tsammanin ganin mutum mai rai a nan? Tsaki mai sauti ta ja, ni fa ban gane amfanin ajiye wannan yarinyar da uwarta da Dodo Jack ya saka a yi ba. Wani shegen kallo wanda ke zaune a gefen nata ya yi mata. Ai kuwa ba don waɗannan 'ya da uwar ba, da ke ma baki mallaki abin da kika mallaka ba. Kin san kuwa ajiyarsu da aka yi ne ya sa muke samun abin da ba mu taɓa samu ba tun da kuwa muka fara wannan harkar. Ɗayan da ke tsaye a fusace ya ce wai me kike yi hakan ne? Shi da yasa muka ajiye su ai ya fi mu sanin amfaninsu. Tun da mu amfanin da suke mana shine kawai su kai mu ga cin nasarar mu ne. Ba tare da wani ya sake cewa komai ba suka shiga ficewa ɗaya bayan ɗaya. Ruf ɗakin ya koma ya rufe bayan sun gama ficewa. Kai idan ka gani ba za ka taɓa cewa da ƙofa a gurin ba balle ka yi tunanin wani zai iya shiga. A garin Kano kuwa Hajiya Balaraba suna gama wayar da Hajiya Turai miƙewa ta yi ta fara rage kayan jikinta sai da ta gama cire kayan nata sannan ta nufi banɗaki don yin wanka. Fitowa ta yi bayan ta gama shiri. Kai tsaye ta nufi kicin don ganin abin da 'yan aiki ke yi. Karo suka ci da autar Tabiba. Mami ki zo dadi ya dawo yana falansa. To auta gani nan. Falon ta nufa. A falon ta iske duka yaran Tijjani ne kawai baya nan. Kai suka ɗago duka suka zuba a kan mamin haɗi da amsa sallamar da ta yi. Wurin dadin da ke zaune a kan kujera mai zaman mutum 3 ta ƙarasa. Ta zauna a gefensa. Sani da zuwa. Dubanta ya yi yawwa sannu ya gidan. Alhamdulillah. Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta nufi ɗaki da ke cikin wani korido
ruwan wanka ta haɗa masa kana ta fito. Idan ka biye da surutun waɗannan ba za su bar ka ka huta ba. Kafin ya ce komai sai ga TJ ya shigo, kamar an koro sa yana mutsurai da ido. Ya kalli inda Anas yake, kai Nas zo ka bani ki ɗin da aka ɗauka a ɗakina. Ya ƙarasa maganar yana ciccijewa irin tantiran yaran nan. Anas ɗin da ya san ya ɗauki motar ya sa ya miƙe. Haba baro ganin baka shirya ba ne ya sa na ɗan fita da ita. Shi kuwa sake haɗe fuska ya yi, ya miƙa masa hannu alamar ya bashi. Babu musu kuwa ya miƙa masa kiɗin motar. Fusga kawai ya yi daga hannun nashi ya juya ya fice a hanzarce. Bai ko bi ta kan momin da ke falon ba. Nisawa Dadi ya yi ƙasan zuciyarsa cike da takaicin halin TJ ɗin. Bari na watsa ruwan. Bai jira cewar momi ba ya nufi ɗakinsa. Ko da ya shiga cikin ɗakin bai iya shiga wankan ba, saboda yadda yake jin kansa na sara masa. Dole ya nemi gefen gado ya zauna. Sai da ya ji kan nasa ya daina sarawa sannan ya miƙe ya shiga wankan. Zaune take a kan kujera da ke kusa da ita. Abin duniya ya haɗe ya yi mata yawa. Damuwar TJ ma kaɗai ta ishe ta, kai har ma da sauran yaran nata gaba ɗaya. Biba ce ta ja tsaki ta ce kai ka jawo tun dai da mugun halinka. Ta faɗi cikin rashin kunya kamar ba yayanta ba. Ita fa Allah ya gani ba ta shiri da TJ. Dan baya ragawa kowa in ka cire momi. Sadi da ke zaune gefenta ta ce kin ga Biba ki iya bakinki. Dan kin san halin shi. Wallahi kaɗan daga aikin sai jawo ki miki shegen duka. A to ni dai babu ruwana. Dan tashi ma zan yi daga gurin balle ya gama dukan naki ya dawo kaina. Sake jan tsaki Bibar ta yi, duk da ta san gaskiya ta faɗa. To ina ruwanki, ke dai ki je can da wahalarki, ke kika ga za ki iya. Ta faɗi tana sake mai da kanta ga TV da suke kallo. Shiru Sadin ta yi don ta san hakan, don yadda ta mutu akan san TJ. Shi kuwa bai ma san tana yi ba wai kunu a wani gida. Ita kuwa momi tana zaune tana jin duk abin da suke cewa. Ta daɗe da sanin irin son da Sadi take yi wa Tijjani. Amma ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne, don zaren ba kalar yadin ba ne. Ta san ma ko sama take cizo mahaifiyar Sadiyan ba za ta taɓa bari hakan ta faru ba, saboda tsumammiyar tsamar da ke tsakaninsu. Tun daɗin su ƙawaye ne ita da mahaifiyar Sadiyan. Sanadiyar wani abu da ya gifta a tsakaninsu ya sa suka yi uwar watsi a tsakaninsu. Bara mu je ga baya. Hajiya Mardiya mahaifiyar su Sadiya da Anas ƙanwa ce a gurin Alhaji Ahmad kuma ƙawar Hajiya Balaraba ce tun ta ƙuruciya, don kuwa unguwarsu ɗaya tare suka taso tun suna makaranta. Balaraba ta kamu da matsanancin son Ahmad yayin ƙawarta Mardiya. Duk yadda ta kai ga ɓoyewa abin ya faskara sai da aminiyar ta gane halin da take ciki. Ni kan Balaraba son yaya Ahmad kake? Ta tambaye ta a lokacin da suke dawowa daga hanyar makarantar da ke ƙasan layinsu. Jin an taɓo mata inda yake mata ƙaiƙayi ya sanya ta raurawa ido. Na yi iyayi na gurin ɓoye hakan amma na kasa. Ki taimaka min Mardiya ki shawo min kan yayanki ya aure ni. Wallahi ina jin ba zan iya rayuwa ba matuƙar babu shi. Ta ƙarasa maganar ƙwalla na gangaro mata. Don har ga Allah ba ƙaramin so take yi wa Ahmad ɗin ba. Tausayin Balaraba ya kama Mardiya don ta san so yadda yake. Ki yi haƙuri ƙawata, insha Allahu zan yi duk mai yiwuwa yaya Ahmad ya aure ki. Sosai maganar Mardiyan ta kwantar mata da hankali, hakan ya sa ta ƙarasa gida. Tun daga wannan rana Mardiya ta fara ganin ta shigar da Balaraba ga yayanta. Shi kuwa Ahmad bai ma san suna yi ba, don tuni ya riga ya miƙa zuciyarsa ga wata matarsa Humaida. Kyakkyawar farar mace ce mai zubin 'yan ƙasar California, yana matuƙar son ta. Ganin fa da Mardiya ta yi hankalin yayan nata baya kan ƙawarta, ya sa ta shiga aibata Humaida a gurin hajjiyarsu. Don Hajiya ba ta ɗauka har ta fara ɗaukar zancen Mardiya a kan lallai tsintacciyar mage ba ta mage. Ita ina za su amince da Humaida da ba a san asalinta ba. Wannan ya sa Hajiya ta zaunar da Ahmad ta ba shi zaɓi biyu a kan ya zaɓa a cikin ɗaya. Ita kuwa Hajiya turar kwanaki biyu da yin wayarsu da Hajiya Balaraba ta shirya tsaf ta nufi jihar Edo. Tare da ƙawarta Itoro da yake ita ma Itoron 'yar can ce. Ita ma ta yi mata hanyar Boka Kalgama ɗin. Sun shirya tafiya Edo a washegari, tunda za su bi jirgin da zai tashi ne daga Kano zuwa Edo a washegarin. Tun da sassafe ta tashi ta gama shiryawa saboda kar su ɓata lokaci. Misalin ƙarfe 7:20 na safe sai ga Itoro ita ma da shirinta.
ba su tsaya ɓata lokaci ba suka fito. A harabar gidan suka iske direban da zai kai su ga airport ɗin. Motar suka shiga ba tare da sun tsaya jinkiri komai ba. Shi kuwa direban mota ya bata wuta suka fice daga cikin gidan. Kai tsaye airport ya wuce da su. Ko da zuwansu suka tarar an fara kiran fasinjojin jirgi saboda hold-up ɗin da ya riƙe su a kan hanya. Ba don ma sun yi zagaye ta wasu unguwanni ba da har yanzu suna can ba su fito daga wannan ƙaddararren hold-up ɗin ba. Babu jimawa kuwa jirgin su ya tashi zuwa sararin subhana. To su Hajiya Turai da ke da 'yan rakiyar taki sai dai mu ce a sauka lafiya. A ɓangaren Alhaji Ahmad kuwa zaɓin da aka ba shi ba kowane zaɓi ba ne face ya zaɓi ɗaya a cikin biyu, ko dai ya saki matarsa ko kuma ya auri Balaraba. Ya shiga cikin tsananin mawuyacin hali don kuwa ya san ba zai iya rabuwa da Hamaida ba, haka ma kuma ba zai iya auren Balaraba ba. Shi ya sa ya nemi alfarmar iyayen nasu da su ba shi zuwa wani ɗan lokaci zai nemi wata yarinyar ya aura, amma suka ce sam ba su yarda ba. Ganin har yanzu Ahmad ya ƙi amincewa da auren Balaraba ya sa mahaifiyar Balaraba wato mai ƙosai, wadda asalin sunanta shi ne Talatu, sakamakon ta yi sai da ƙosai ake kiranta da mai ƙosai, ta kai Balaraba ga bokanta wato boka Durmuju. Ai kuwa Durmuji ya yi musu alƙawarin wannan aure babu fashi, da haka hankalinsu ya kwanta. Su kuwa iyayen Ahmad suka birkice akan dole sai ya auri Balaraba. A cewar su tunda a baya sun bar shi ya auri zaɓinsa to yanzu dole ya auri zaɓinsu. Ba shi da wata mafita da ya wuce ya auri Balaraba in dai yana son zama da matarsa a farin cikinsa. Dole ya yi wa iyayensa abin da suke so. Ko da ya yi wa Humaida maganar zai ƙara aure ba ta wani tashi hankalinta ba. Sai da jin wadda zai aura ɗin ya ta mata da hankali don ta san Balaraba tunda suna zuwa da Mardiya gida. Zama ya yi mata bayanin da za ta fahimce shi. Babu yadda ta yi face ta ba shi goyon baya ya yi wa mahaifiyarsa biyayya. An yi aure lafiya kuma amarya ta tare a ɗakinta don kuwa ba wani shagali aka yi ba a cewar su tunda ba yara ba ne. Masu sauraron mu bari mu tsaya a nan sai ku dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa mu huta lafiya.